Shugaba Buhari ya yi wa ƙasar Rasha gargaɗi. Russia should retrieve their missions from Ukraine or else they will hear from Nigeria. I and my people are ready. Kalaman shugaba Buhari kenan yayin da yake magana da harshen Turanci. Ma'ana ƙasar ta Rasha ta sauke ƙudurin da take da shi kan Ukraine ko ta ji daga Nigeria. Ni da mutane na mun shirya. Wannan batu na Baba Buhari ya tayar da hankalin 'yan ƙasar domin ganin cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne. Ma'ana ƙasar ta Rasha ta yi wa ƙasar ta Najeriya bintinkawa ɓangarori da dama ciki da fannin tsaro. Mutane da dama na ganin cewa shugaban subutar baki kawai ya yi. Menene ra'ayinka ko menene ra'ayinki game da wannan batu na shugaba Baba Buhari? Ku danna mana alamar like kana ku danna mana alamar subscribe domin kasancewa da mu a koda yaushe. Mun gode. Gracias por el